TTSP TV. Danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Al-Muhammadiyun Record Bani Sau. Nana Fatima Sannu matar Aliyu mai girma, 'yar gidan ma'aiki Rasuli dan Kurashawa. Nana Fatima Sannu matar Aliyu mai girma, 'yar gidan ma'aiki Rasuli dan Kurashawa. Zuciya da mafili guna Aliyu zaki Mudina Zara mai kwalli jarumi sadauki na annabinmu mai kyalli Zara na da kyalli gami da kyau da gwalli diyar Rasuli ce Zara matar Aliyu mai girma. Nana Fatima Sannu matar Aliyu mai girma, 'yar gidan ma'aiki Rasuli dan Kurashawa. Nana Fatima gata da kyautatawa, gata jarima ga haƙuri da tausayawa, gata kamila mai jin kai da tallafawa. Nana bata rowa sannan tana rabawa abinda duk ta samu na arziki ga mai nema. Nana Fatima Sannu matar Aliyu mai girma, 'yar gidan ma'aiki Rasuli dan Kurashawa. Jinjina gare ki yayin biya uwar mata, dai fice a komai kamar ta babu tamkarta. Kun uwa da abba ka duba ba kamar nata, ku duba kyan halitta da rayuwa gare ta. Rayu kwaikwayon annabi ne kawai tana himma. Nana Fatima Sannu matar Aliyu mai girma, 'yar gidan ma'aiki Rasuli dan Kurashawa. Nana gani na zo na durƙusa na gashe ki, wallahi rayuwa ta ban sagare tana baki, banda fargaba ni kama akan ki bana yin raki. Nana na rike ki akan ki zan yi yaki, na kauda kafurai har makiyanki masu yin gulma. Nana Fatima Sannu matar Aliyu mai girma, 'yar gidan ma'aiki Rasuli dan Kurashawa. San idanuwa na ganin ki shi nake buri, sai da sanki ne za a ganin ki babi in kari. Mu a san ki dai mun narke kullum muna kari, ba mu canja tsari muna ta yin kirari akan diyar ma'aiki Batuli 'yar gidan girma. Nana Fatima Sannu matar Aliyu mai girma, 'yar gidan ma'aiki Rasuli dan Kurashawa. Nana na da tsafta kamshi cikin take ta
tana da kyau da gashi mai kyau kwarai da shaiki da walwalinsa mai girma. Nana Fatima sannu matar Aliyu mai girma yar gidan ma'aiki Rasulu dan Qurashawa. Rana sanya aya daga nan mu dan yi hutawa mu al-Muhammadu ya barki ba mu karewa kullum muna ta himma da yaban ku za mu komawa za mu durkusawa gaban ku ba gazawa domin mu sami kima a gare kiyama asuma. Nana Fatima sannu matar Aliyu mai girma yar gidan ma'aiki Rasulu dan Qurashawa. Nana Fatima sannu matar Aliyu mai girma yar gidan ma'aiki Rasulu dan Qurashawa.